Ok, barkanmu da dawowa. Ok, to kai tsaye yanzu za mu ci gaba da inda muka tsaya. Mun tsaya a cikin wannan malam Dr. Prof ɗin kenan kamar haka. To abin da za mu yi shine sai mu taɓa rubutun kamar haka sai mu yi kwafi ɗinsa. In muka yi kwafi sai mu kawo shi cikin nan. Sai mu ajiye shi a daidai nan wajen. Idan muka ajiye shi sai mu taɓa edit alƙalamin nan kenan. Muna taɓa alƙalamin nan sai mu goge shi gaba ɗaya. Muna goge shi sai mu taɓa nan. Kun ga wata yar alama a ɗan kwance shine dash kenan. Wannan ita ce dash, ake kiranta da dash. Dash ita ce sunanta kenan. Sai mu taɓa kamar haka. Sai mu tattaɓa shi da yawa. Ok, to bayan mun taɓa shi da yawa kun gan shi nan. Sai mu jawo shi ƙasa mu bar shi a cikin nan. Kun ga gashi nan ya ɗan ba mu wani dash hakan nan kamar haka. To nan mun gama da shi. Sai mu ƙara taɓa wajen da aka sanya cordially invite you ɗin nan kenan kamar haka. Sai mu kofi ɗinsa. Ina fata kun fuskanci yadda ake yin kofi. Sai mu kawo shi nan mu ajiye shi. Sai mu edit. Sai mu sa Tuesday kamar haka kenan. Sai mu ajiye shi a nan, shi ma mun gama da shi. Sai mu adin sabon test a daidai nan wajen. Sai mu taɓa kamar haka. Sai mu taɓa alƙalami. Kafin mu taɓa alƙalamin za mu iya jawo shi mu ajiye shi a nan. Sai mu taɓa alƙalami. Sai mu goge shi. Sai mu sa wedding fatiha. Bayan mun sa wedding fatiha sai mu je wajen fadin. Kamar yadda na faɗa muku duk sabon test idan muka ɗauko, idan muna so ya kyau dole sai mun je fadin mun ɗan ja kowanne. Ok, to bayan na ja shi zan yi good a daidai nan wajen. Sai in je wajen size. Sai in ƙaro masa girma sosai. Sai in bar shi haka. To daga nan sai in taɓa ok. Sai in koma kan font a daidai nan wajen. A nan zan zaɓo font ɗin da nake so na sa masa wanda zai bi kyau ke nan a can. Ok, to bayan na zaɓa sai in taɓa ok a daidai nan wajen. Kun gani? To amma girman ya ɗan yi kaɗan, bari ɗan ƙaro masa girma. Sai mu koma wajen size a daidai nan wajen. Sai in ɗan danna plus nan kamar haka. Kun gani? Cordially invite to the wedding fatiha. Sai mu danna good a daidai nan wajen. To amma za mu iya canza wedding fatiha ɗin kala kamar haka. Kun gan shi nan kamar haka. Yawwa. Wai an kawo nefa. Ok, to kai tsaye mun gama da wannan bangaren, amma za mu ƙara canza kalolin da ga sunan da yawa. Sai mu danna good. Mun gama da wannan wedding fatiha. To anan sai mu koma wajen Tuesday ɗin nan kenan kamar haka. Shi ma sai mu copy ɗinsa sai mu jawo shi ƙasa mu ajiye shi anan. Sai mu edit. Sai mu goge shi. Bayan mun goge shi sai mu sa to the wedding fatiha of their son and daughter kenan. Wedding fatiha of their son and daughter. To sai mu taɓa kamar haka. Sai mu ajiye shi a ƙasan wedding fatiha. Yakwa. To yanzu mun gama da nan ɓangaren. Sai mu ƙara sai mu zo nan kuma Dr. Isyaku nan. Sai mu kwafi ɗinsa. Muka kwafi ɗinsa sai mu kawo shi nan ƙasa. Muna kawo shi ƙasa sai mu edit. Mu goge shi. Sai mu ce Abdullahi. Sunan mai wani irin suna ba na sa a farko bari ɗan koma baya. Abdullahi Musa kenan zan ce. Sai mu ƙara da nan. Tunda ya zama sunan uban da sunan ɗan da iri ɗaya ne. So da yake tunda practical ne ya zama muku kawai kowane suna ma zan iya samun ku yi amfani da shi. Ok, sai in ce kawai ma saboda ba ma so sunan ya tsaye sosai. Of their son and daughter. Kaga shine Abdullahi M ɗin tana nufin Musan da na sa a daidai nan wajen. To sai na yi kwafi kamar haka. Sai na jawo shi ƙasa. Bayan na ja shi nan sai na edit. Sai na goge shi sai na sa sunan amaryar da za a bashi shi ma. Sai mu ce Dauda ina zuwa minti ɗirala. Isyaku Mudi ko? To bala mu zaɓa masa wata suma. Sai mu ce Samira Isyaku Mudi. Idan sunan ya dace da kai yi haƙuri saboda practical muke. Sai mu aje shi a daidai nan wajen. Ok, muna aje shi za ku ga bana sauri saboda ina so ku fuskanci yadda abin yake ne sosai. Sai mu taɓa of their son and daughter ɗin nan. Sai mu copy ɗinsa.
sorry ina dan tari. To bayan na kwafi ɗinsa sai na kawo shi nan wajen tsakiyar su kenan, sai na edit and kawai sai in sa kawai and za mu rubuta a daidai nan wajen. Mun sa shi kamar haka, kaga ya zama Abdullahi M and Samira Isyaku Mudi. Mun ga shi nan kamar haka. Kafin mu bashi sai mu ƙara yin kwafi ɗinsa sai mu kawo shi nan mu aje, sai mu ce which will take place as follow, kamar haka. Which will take place as follow. Sai mu ɗanyi ɗigo column kenan, wannan ita ce SAPS, wannan ita ce column. To sai mu taɓa kamar haka, sai mu jawo shi. Idan muka jawo shi sai mu aje shi a daidai nan wajen. To anan sai mu zo mu adding servant text kamar haka, sai mu edit. Muna yin edit a daidai nan wajen, sai mu goge shi, sai mu ce date, sai mu sa column, sai mu good, sai mu jawo shi nan mu aje shi. Kamar yadda na faɗa muku, duk sabon text sai an sa padding. Sai mu zo mu ɗan ja kowanne kamar haka. Bayan mun ja sai mu good. Anan sai mu zo mu samu masa da text font kenan kamar haka. Sai mu zaɓi font ɗin da muke so ya zama na date, sai mu taɓa good. Muna taɓa good. Anan za mu zo site, sai mu rage masa girma kamar haka da kuke gani. Bayan mun aje shi anan, sai mu ce good, sai mu kwafi ɗinsa. In muka yi kwafi ɗinsa sai mu zo mu aje shi a ƙasa. Wannan za mu yi amfani da shi ne domin ɗan jawo shi ƙasa kamar haka. Nan sama, nan gefe, nan ƙasa, nan sama, nan gefe, nan ma gefe. To kawai kai tsaye zan bar shi a daidai nan wajen dai. Ok, za mu caccanza musu kala kamar haka. Ok, shi ma wannan za mu canza masa kala. Bayan mun canza masa kala, yawwa, to mun gama da wannan bangaren. Duk da cewa ana dan tsaye da recording din ban sani ba, amma dai za ta iya yiwa kun fuskanci yadda na sa gaba. To yanzu bayan na gama, gashi yanzu na gama creating na invitation card dina. To anan sai in tafi wannan wajen da aka sanya saving dina. Ina tabawa sai in ce save as project. Yanzu idan ne saving as project, zan iya sa kowane suna ne sai in sa ok. A bidiyon da ya gabata na nuna muku yadda ake ɗauko tsohon project wanda aka yi saving ɗinsa. Yanzu idan wasu suka bani na yi musu invitation, zan iya zuwa na cire wannan suna, sannan sai na cire wannan sunan da wannan, canza time ɗin kuma kamar haka. To yanzu za mu yi saving ɗinsa a cikin wayar mu, sai in taɓa wajen save as image. Bayan na taɓa, idan ina so ya fito da quality sosai, sai in taɓa wajen nan da aka sanya no transparency ɗin nan. Bayan na taɓa, sai in bar shi a PNG. A nan kuma sai in ce ultra kenan kamar haka, ko in ce very high. To sai in ce save to gallery. Shikenan mun gama aikin mu yanzu haka. Yanzu muna zuwa gallery za mu samu wannan foton namu ya je ya samu foldersa ya zauna a cikinta. Ok, yanzu haka gashi nan na gama da shi. Kawai zan koma nan wajen. Bayan na zo nan, anan zan same shi a cikin gallery ɗina kenan kamar haka. Wannan shine foton da muka kirkira na invitation card. Da haka idan kai amfani da shi, za ka iya amfani da wata fikirar wanda ta fi wannan. Da haka ku ci gaba da kasancewa da mu. Da haka kuma za mu iya ba da lokaci a ce kowa ya je irin wannan. Zan tura muku wannan background ɗin kuma ku yi amfani da shi. Ok, mu kasance da ku a bidiyo na gaba.